yadda mace za ta yi tsarin family planning idan ba kya bukatan haihuwa ko kuma a'a idan kika haihu kafin kiyaye wani cikin yana ƙara shiga. So zaki amfani da wannan fa'idan, kuma na tabbata insha Allah in dai family planning ne wanda yake na gargajiya baki taba jin wannan fa'idan ba. Kuma idan kika je kika yi amfani da ita insha Allah zaki ga abin da nake faɗa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yadda mace idan kina so ke yi tsarin family planning ta hanyar abin da ya shafi gargajiya, wannan na daga cikin wasu fa'idoji masu mutukar muhimmanci wanda za su taimaka miki wajen hana ki ɗaukar ciki a lokacin da ba kya bukata. Sharadi shi ne dole ne ki fara zuwa ki tuntuɓi likita. Shin babu matsala ya dace ki tsarin family planning din a daidai lokacin da kike bukatar yi? Idan har kin samu wannan dama zaki iya yi ba matsala, to sai ki zo ki wannan insha Allah ba zai baki matsala ba. Sannan abu na biyu shine abin da zan ga miki shine yana da ka'idan yadda ake amfani da shi. Idan kika saba da wannan ka'idan zai iya baki matsala kware da gaske. Wace irin matsala? Zai iya haifar miki da zubar da jini, ballewar jini, idan har baki bi ka'idan ba. Amma in kin bi ka'idan baki da damuwa insha Allah, ba wata matsala da zaki samu. Waɗannan abubuwan da ake haɗawa su ne: na farko sassaƙen turare shi ne dogon yaro. Idan aka sassaƙo shi, wannan sassaƙen nashi sai a sami ganyen wiwi, wannan ɗin da ya wiwi wanda aka sani tana da amfani sosai, wanda insha Allah nan gaba za mu ci gaba da bayani, za mu zo mu yi bayani a kanta. Idan kika samu ganyen wiwi ɗin nan sai ki haɗa su da wannan sassaƙen. So idan kika haɗa su suka zama gari, daga kamar lokacin da aka ce jininki ya ɗauke a daidai waɗannan kwanakin, wata yana ɗaukar kwana 5, wata kwana 6, wata kwana 7, a cikin dai ɗan wannan kwanakin da ciki yake iya shiga, to za ki daga amfani da wannan ƙaramin cokali a ruwan ɗumi da safe kafin ki ci abinci, da dare in za ki kwanta. Cikin wannan, daga wannan ranar da kika jinin ya ɗauke zuwa kwana 7 ko 8, idan kika yi amfani da su a daidai wannan lokacin, to in Allah ya yarda a daidai wannan lokacin da ke amfani ciki ba zai shiga ba. Idan wannan kwanakin suka cika sai ki daina amfani da wannan. So idan kuma kika haura waɗannan kwanakin kina ci gaba da amfani da shi saboda ke a guri ki kawai na baki a so ki ɗauki cikin ne in ke sami da ko za a samu wata matsala, to wannan kuma zai iya haifar miki da ɓallewar jini. So duk lokacin da kika yi al'adan ki ya tsaya ake buƙatar ki amfani da shi, duk lokacin da za ki yi amfani da wannan kuma a dai wannan lokacin, kamar yadda idan namiji baya so matan shi ta haihu a dai wannan tazarar wannan kwanakin zai iya amfani da kwandon wajen hana samun wannan haihuwa. Haka shi ma wannan yana daidai yake da wannan, wanda insha Allah zai hana sakin wannan ƙwayoyin na haihuwa da izinin Allah. Wannan kaifiyar jarrabi insha Allah in dai akan wannan matsala ne na family planning yana da kyau, kuma dai a kiyaye wannan ƙa'idar da na faɗa a kai. Idan dai an saba da hakan, lallai za ki iya fuskantar wannan ɓallewar jini kwana 7 zuwa 8, dai tsawon wannan kwanakin da ake iya ɗaukar ciki, don kika yi amfani da su ciki ba zai shiga ba. Daga zarar